Makap nam danka sangwana nezwanka na paikwana tasha tamu kuimana subscribe lachin da kuma comment tanan ne da zagan mun dora muku duwar su shirye-shiryen mu da muku alamar sanarwa ba iya wannan ba sauran fina-finan kanet baki da za ku ga muna ni ya bacin gurgurin ƙoƙarinmu don din mu ga mun ta muku duk wani abin da muka tabbatar da zai ilmantar mana da ku kuma ya nishaɗantar kuma ya faɗakantar da masu kallo da kuma masu sauraro. Ke za mu ke cewa da duk wanda ya san wannan ne zuwan sa na farko na tasha ton mana subscribe like da kuma comment da haka muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe like da kuma comment muna ƙara godiya da kuma ƙara jajircewa da kuke mana a koda yaushe kuma a koda wani irin lokaci kuma a koda wani irin yanayi sa muke ƙara cewa da ku ƙara bibiyan mu ku ƙara jajircewa ku ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu ilmantarwa nishaɗantarwa faɗakantarwa wa'azantarwa da kuma ilmantarwa. Muna ƙara godiya matuƙa ƙwarai da gaske da ƙara kula man da kanku da kuke yi a koda yaushe da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shirye na masu ilmantarwa nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Mun gode da ƙara kasancewa da kuke da mu da kuma ƙara jajircewa da kuke mana mai matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu muna godiya.